jajiya babu ran da za mu bari. Ren ta yanzu na don duk yaron da yake ci abu gayo sai na kare. Don duk yaron da yake ci abu ɗin yau sai na yi magani. Don da yaro yake ci abu ɗin ƙwarƙwa ta da aikai da kuɗi yake ci kuɗi. Ya zama mai alheri. Na hoto wani ɗan siyasa ne hankali ƙauna. Kai, zo nan. Tafiya ta jajiya babu ran da za mu bari. Yanzu mun ka dau masu jaji jako a yanzu a ce irin yaron gidanka ya ke ci fasa wani Aminu Sani Jaji. Wani Aminu Sani Jaji fasa wani Aminu Sani Jaji sai kiran ce na gani. Wallahi ta ce kiran na kowa gidana yaron gidanka ya ke ci. Sai Umar baka kyauta ba. An fashi na tabarya ka buge shi tun da bai da amfani. Asiri kenan. Fashi na buge shi. Ɗan uwanka ta to tana cikin gari ta watsa maka ba tun da ba ta da magana. masu jaji